رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جماعه السلام عليكم ورحمه الله. سنانا دي مزاجي wanda aka fi sani da malam Hudu kamar yanda kuka sani. Yau abubuwa da yawa sun faru ba a taba sanin kanku ne, ba ku taba jina da kowa ba, ba ku taba ganin nayi rigima da kowa ba. Sannan kuma da yawan mutane sun san cewa Alachok abokina ne, kuma mun daɗe muna tare. Abubuwa da yawa sun faru da wasu tsakanin su, ba na sa baki, sannan kuma ba na magana. Yawa, to yau kuma abin ya sauko a kaina ne. Abin da yasa zan yi magana, gaskiya ban so in yi magana ba, amma kuma bayan ma wannan bidiyon ba zan ƙara magana ba. Abin da yasa zan yi magana saboda yanda na ga yana ta yin kwashi yana ɓata min suna, yana faɗin ƙarya da gaskiya akan abubuwan da suke faruwa a yanzu. To alhamdulillahi, ranar yaushe ne, kwana uku da suka wuce, Alhamdulillah daukar ya turo mun text message, ranar na gaji gaskiya. Ya turo mun text message da dare, misalin ƙarfe 12 dare na yi bacci. Ya tsara turuwa da ƙarfe 1 na yi bacci, yake ce mun akwai wani gwamna da ya ce mun da Allah yana son ya gamu. Haka ya yi message din. Yawa, sai da asuba sai ya kira ni, ya ce da Allah maza je ka shirya wani gwamna, wani state ya faɗi, ya ce yana son ya gamu. Ya ce to shikenan, sai mutu na ma wajen gyara. Sai na sa na kira mai gyara, na ce da Allah ya duba mai da wuri, za mu yi tafiya. Nan da nan ya fita, tun da asuba ya fita ya je gama gyara mun motan, ya gyara ko gida ban tafi ba kawai, na sa kayana a boot muka tafi. To alhamdulillahi mun je, sanda muka je sai nake jin ma wannan tafiyan ma ashe ba mu ake nema ba, akwai wanda ake nema daban. Suka yi abinsu da gwamna, da suka yi gama komai aka mai iyakan abin da amai. To abin da yasa ba zan yi wannan magana ba, saboda ba shi bane musabbabin yin wannan bidiyon. Yawa, musabbabin yin bidiyon nan shine akwai video wani kaset da ya fita jiya. To a kaset din da ya fita jiyan a ɗazun kai an yi maganganu, haka shi Alin ya yi maganganu akan mai girma mataimakin gwamna, kuma abin bai daɗi ba. Har nake ce mai duk abin da zai yi ni da shi nake rigima ba da mai girma mataimakin gwamna ba, akan duk duniya ba abin da yafi alaka zamantakewa daɗi. Kuɗi wallahi za ka zo ka same su ne, kuma ka tafi ka bar su, ba shi bane. Kokari nake in nuna mai yayi alaka cikin mutane, cikin aminci da kyautatawa, shine rayuwa mai kyau. Kun gane? Shekarun jiya mun je ganin mataimakin gwamna, mun je misalin karfe 1 dare, muna zuwa Allah ya sa muka samu muka gan shi. To daidai kafin mu shiga, lokacin da muna shiga, sai yake ce ma shi Alin, mataimakin gwamna yake ce ma shi Alin, Aliya aka yi kuma? Sai yake cewa a ni da mazaje ne. Abin da yasa ya tambaye shi ya aka yi kuma, akwai wani video da Aliya ta amai, har mataimakin gwamna ya ba shi kyautar miliyan 1. Yawwa, sai yake tambaye shi Aliya aka yi, sai shi a mun zo tare da mazaje ne. Mataimakin gwamna ya ce mun mazaje, sai aka yi ya Kaduna. Wallahi na yi mamaki ma da mataimakin gwamna, ya gane ga inda nake, ya ce wallahi tallahi lafiya. Ya ce to shikenan. Mataimakin gwamna ya shiro waya, ya kira wani, ya ce ga Ali da mazaje, Allah ka ba su naira miliyan 1. Yawwa, sai muka ce ranka daɗe, mun gode. Sai ya ce gobe da safe ma, in ba dan wani abu, ai da ma da daren ne ya muku transfer. Sai muka ce to ranka daɗe, muna son mu yi hoto. Sai ya ce a mu yi hoto. Bayan muka hoto, ya ce mazaje yaushe za ka koma? Ya ce insha Allah gobe zan koma. Ya ce to shikenan, Allah Ubangiji ya tsare hanya. Gaskiya na ji daɗi yanda na shiga Kano, kuma aka tarbe ni mataimakin gwamna yanda ya mun. Wallahi al'azim na ji daɗi sosai, saboda na yi da cewa mutumin kirki ne. Abin ya mun daɗi. To wani abu ne da mutane nake son ku gane a nan, shine Aliya bi ya ɓata min suna, kuma da gari ya waye sai ya je zagaya sai ya karɓi kuɗin. Wallahi a kuɗin abinda na san na tsira da shi shine da moto na aka tafi, an yi full tank 13,000, an yi full tank, sannan an yi ƙananan gyarake-gyarake a motan. Shi lokacin da ana magana cewa gobe ku zo ku karɓi kuɗin, sai na je na ƙananan maganganu, ai
Allah sa kudin nan su fito kaza da kaza da kaza da kaza na cewa an riga an yi magana kuma wanda mai girma mataimakin gwamnati ya yi magana da shi ba karamin mutum bane inda irin mutanen nan sun yi magana suna cewa yace ai da an ba da kudin su yoshi din nan sai na raba musu 200,000 yace ta yaya za a yi ka irin wannan abu to daga gari ya waye mutumin ka je karbo kudi an ce mai karfe 11 yaje karbo kudin ni ban ma kira shi ba da ya tafi da mutuna ya suka tafi mun gani ban kira shi sai karfe 3 ya aka yi ali yace wallahi na karbo kudin nan na sasa account ina san in mu ba shi in mun zo mun natsu sai a sai ayi ayyuka yace mai amma bai kamata ka yanke shawara kai kadai ba inda tare muka je sai kai magana sai ce to shikenan bara ina zuwa daga dan fara mai magana kawai sai mutumin kai mai da abu fada ya inda yake hawa ba har a cikin akwai manyan mutane da duk ya biya ai bambanta kuma mutane ne sun riga sun mai halarci a rayuwa mun gane kuma duk wannan abu ba abu ne da ya dace yawa to dai kadan daga cikin abubuwan da suka faru tsakanin da Ali kenan a cikin kudi ban ga ko naira daya ba yake cewa ai kudin a ce nace to in dai aiki kake so a yi da kudin ga wani amintacce ne a cikin mu a mai transfer kudin kawai sai fushi ya fita to a halin yanzu duk maganar da muka yi a lokacin bai san gaskiya nayi recording ba sannan kuma duk abin da ni ina yi da evidence nayi recording komai idan akwai bukatar in sake muku shi recording din zan sake muku shi nan gaba kun gane in akwai bukata saboda akwai maganganu da gaskiya dan kokkopsa sosai a ciki in akwai bukatar in sake muku shi zan sake muku kawai abin da na sani shine ni ba mutum bane mai yawo ban shiga siyasa sosai ba kun gane saboda ni abin da na sani dan yi video na isa YouTube dan abin da na samu in ci tare da mutane na da iyalai na kun gane abin da na sani kenan to kawai abin da nake tunani shi Ali yanzu saboda bana fita yana amfani da fuskata yana samun biyan bukatar shi saboda ni ba a sani ba duk inda aka je za a kalle ni da karamci saboda yanda mataimakin gwamna ya bani ya kalle ni da karamci wallahi alazin na mun dadi kuma yanda ya ganni a matsayin bako na zo daga wani gari ga wannan ya kyautata mana to a halin yanzu dai Ali ya cinye kuɗi kuma ya ce ba zai wannan ba kuma a yanzu haka abinda nake muku magana a cikin kuɗin ko naira 200,000 babu a yanzu haka ya riga ya cinye ta sannan kuma ya yi maganganu har wani voice ya yi da sauransu ya dinga zagin mutanen da suka mai halarci to irin wannan abun bai yi ba da Allah Ali ka gyara zamantakewa bai ce haka ba ka gani kuɗi zai ƙare ya bar mu tare da kai ka gani jama'a assalamu alaikum wannan shine ƙarshen zance kuma me na ji tausayin su matuƙar na fahimci abin da ya kuma Ruhin tausayi, ruhin tausayi.